Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yan uwa da ban arziki barkanmu da haka sunana Muhammad Kauji. So wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake downloading din bidiyo a Facebook. Direct daga Facebook kai download din sa ya sauka zuwa cikin wayanka. Da dama mutane suna tambaya idan na daura bidiyo akan Facebook ko su dinga ce in tura musu bidiyon in tura musu su ma suna tura number wayan su. So a gaskiya bai zai yi daga direct in tura mutum bidiyo ba saboda gaskiya it's very difficult ka tura mutum bidiyo yana jan MB da dama. Kawai da wani sa'in na daura kan Facebook wani ma sun magana ba na musu responding shine sun to bara dai in yi bidiyo in nuna muku yadda ake download din bidiyo a Facebook cikin sauki. Dan ni ma wasu bidiyo ne nake posting a cikin Facebook nake download din su, to shine yanzu Allah da cikin sauki zan nuna muku yadda ake download din bidiyo. Amma da Allah kada ka manta ka danna mun, idan baka yi following page ina ba da Allah alfarma ne nake bukata gurin ka danna mun following. Za ka ga wajen following a sama wannan bidiyon sai ka danna mun wannan following din shine zai taimaka mun in dinga ɗora sabon bidiyoyi da kuma bidiyoyi masu amfani irin wa'annan. Kuma sanda Allah kai like ina da dama kai sharing domin wasu masu amfana, saboda ana posting din bidiyoyi masu amfani karatuttuka a Facebook. To kaga wani in ya ga bidiyon yana so ya downloading amma babu dama, haka zai bari. To saboda mataki na farko da aka yi shine idan ka dauki wayan kamar haka sai ka shiga cikin Facebook. Idan ka shiga cikin Facebook, idan Facebook account ɗin ka bude maka kamar haka, for example bari shiga cikin profile ina da yake yin samu bidiyo a can, ko kuma alal misali ga nan bidiyo na cikar da wani bidiyo na Yusuf. For example idan yana so yin download wannan bidiyon, to za ku ga a saman bidiyon daga hannun dama akwai wani wajen alamun digo uku. Kun ga wajen, for example ga wajen nan wajen kaga waɗannan abubuwan guda uku, to shi zaka danna. Mataki na farko kenan. Idan ka tashi, idan ka danna bidiyon kaman haka sai ka sauko kasa haka ga inda ka sa alamun links sai ka danna. Idan ka danna link din ka riga da kai copy ai sai ka fita free. So mataki na gaba shine Bitmate. Za mu je mu shiga yamma alal misali mataki na biyu dama ba direct a cikin Facebook ake downloading ba. Idan kai copy link na cikin Facebook zaka je ka shiga cikin Bitmate ne ka yi pass sai ka yi zai bude maka komai. Amma da Allah kada dai ka manta kan shafe ka da surutu. Idan a Facebook kake kallon wannan bidiyon da Allah kai following, idan kai following page ina ga alamun following a sama da Allah ka manta, na san baka manta amma da Allah ka manta dai ka daure ka danna mu. Yauwa na gode danna da Allah gashi daga sama yake. Sannan ko idan a YouTube kake kalla da Allah ka manta ka danna mu alaman subscribe. Za ga alaman subscribe daga nan kasa shi nake bukata ka danna mu da Allah. Yauwa kamar haka gashi nan nuna muku Bitmate din da cewa da yawa daga cikin mutanen Hausawan mu za ga zai wuya ga mutum babu wannan application a wayansa na Bitmate, amma gashi zan nuna Bitmate shine wannan application shine Bitmate. Kaga shi nan gashi na kewaye shi, wannan shine Bitmate. To matakin da abu na gaba shine idan ka shiga kamar haka sai ka danna kan Bitmate din. Idan ka danna kan Bitmate zai bude kamar haka direct sai ka shiga ciki. Idan ka shiga ciki sai ka dan jira kaɗan, to ya danganta da yanayin nauyin wayanka. Yana budewa to kaga ya yi copy ya dawo kan cikin Bitmate din sai ka danna inda aka rubuta go. Yawa sai ka dan jira kaɗan, kana danna inda aka rubuta go kamar haka to zai dan bude sai ka dan jira kaɗan. Yawa to kun ga ya bude ko? To kun ga ya bude kamar haka sai ka dan jira. Yawa to kaga yanzu abu na gaba shine gashi nan ya nuna wani aro a kasa. Alal misali idan bai kawo wannan wajen direct ba za ga nuna wani aro a kasa sai ka je ka danna kan aron. Idan ka danna kan wannan aron da yake nuna yake motsi yana rawan zai bude maka wajen haka. Idan alal misali waka ne na bidiyo kake so iya wakan kake bukata ban da bidiyon, gashi anan sama ga an sa music kana dannawa sai kai download music. Idan ko bidiyon wakan kake bukata gashi anan kasa, gashi nan girma ne akwai 12 MB 11 MB 4 MB ga daidai sauransu adadin yadda kake son girman sa. To ni da yake wannan tutorial ne bana son bata bidiyo abin da data na da yawa sai dan 11 MB. Idan na danna kansa kamar haka sai dan jira second. Kaga yanzu gashi na ya fara irgawa a haka sharp zai irga ya kai guda 100. Yana kai guda 100 shikenan bawo bidiyon ya riga yana kai guda 100 kamar haka sai ka dan jira just for a second. Idan ka jira kaman haka yawa to bara ga yanzu zai cika 100 cif kenan. Bara ya cika 199. Yawa kaga yayi 100 yayi maki ko. To bara je cikin abin nan MX Player nan nuna mu ba bidiyon ya riga da ya sauka. To yanzu ina fita free haka sai yanzu shiga cikin MX Player na kaman haka. Idan na shiga ciki na bude za ku ga bidiyon ya sauka. Kada daure dai ka da Allah kada ka manta ka danna mun subscribe a wannan bidiyon saboda mutum zai amfana. Ana yin posting abubuwa dama. To alal misali kaga gashi nan ga downloading in na shiga, for example in na scrolling kasa
scrolling kasa. To kaga gashi nan wannan clinic shi ma duk ɗazu ne download ɗinsu. To wannan processing shine wanda zaka bi kai download ɗin video a Facebook cikin sauki. Da Allah idan wannan shine ranka na farko na zuwa YouTube channel ɗina, da Allah ka danna min subscribe, sannan ka danna min alaman ƙararrawa da like, don haka zai taimaka maka sosai. Idan kuma a Facebook kake kallon wannan bidiyon, so da Allah alfarma da nake bukata shine gashi nan wannan shine page ina, ka danna min alaman follow, domin hakan zai taimaka min wajen yin posting bidiyo ya dama. Idan ko kana da alamun tambaya sai ka yi tambayanka a comment section, insha Allah ne ko zan zo in amsa maka tambayanka. Wannan shine page ina godiya sosai, thank you very much.